bayan da za a yi gashi ya wani mutuwa babba bari mu fara tasowa wata su fara ganewa ba kula ta na takawa ke ba za ki karya ba dari mutum zuwa bana saboda kiraya ina jin duniya ta har ba in ce wani ya fi ka daraja wanda ba addinin mu ɗaya ba fa shin wannan ya kamata kowa ya san bai kamata ba har mu dinga cewa ai gara wane da wane mu ce gara kafiri wane da wane yanzu mun yi wa addini adalci kowa ya san ba mu yi wa addini adalci ba gashi yanzu yaƙi ya zo har cikin ɗakunan mu ba garuruwan mu ko unguwannin mu ba har cikin ɗakunan mu mun ba da dama Allah ya haɗa mu da shugabanni sai dai mu ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko kuma mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana shigowa ana karkashe mu, ana cin zarafin matanmu da mazanmu, ana hana mu shiga kasuwanninmu. Wai amma duk da haka muna nan muna bambanci a kure aqida. Aini aqidan da ba aqidan mu kaza mu kowa fa yana ɗauka aƙidarsa ita ce gaskiya ya kamata mu yi wa addini adalci idan muka je za mu haɗa a mahaɗa ɗaya ita ce wannan turbar ta la ilaha illallah mu daina bawa wasu dama suna shigowa cikin mu ana karkashe mu a shiga ƙauyukan mu a karkashe musulmin mu junan mu da Allah ya ubangiji Allah ka kawo mana ɗauki a cikin duniyar musulunci baki ɗaya ubangiji ka sa mu fahimci junan mu baki ɗaya ubangiji ka sa mu dinga yi wa juna adalci baki ɗaya mazaje da matayenmu mu dinga yi wa juna kallon rahama saboda ba mu da tabbas mun faɗa ba a kanmu ai an ce kaza suke yi ai an ce kaza yake ai shugabansu shi yake ɗaura sa kuma ba mu da hujja sai Allah ya bi musu haƙƙin su ranar gobe kiyama sai Allah ya bi mana haƙƙin mu ranar gobe kiyama idan kuna zagin mu ma idan muna zagin ku mu yi abu da hujja mu dinga yi wa juna adalci ubangiji ya Allah ka kawo mana ɗauki Allah ka kawo mana ɗauki ka shirya mana zuri'a wannan maulidi ya ubangiji ka sa an fara a sa'a kuma ubangiji ka karɓi duk addu'o'in da muka yi a wannan guri na ƙasarmu da duniyar musulunci maza da mata kawo ga yaranmu ubangiji ka haɗa kawunan musulmi baki ɗaya ubangiji waɗanda aka tauye haƙƙunansu ya ubangiji ka dube mu ba don ku ba don rahamarka don falalarka don fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da iyalan gidansa tsarkaka ubangiji ya Allah ka kawo mana ɗauki ya Allah ka kawo mana ɗauki kai za ka iya ba mu za mu iya ba Allah ka kawo mana ɗauki sallu ala nabi da kare mai daɗi ƙabilanci musabin ɗinta ya fi rayuwarta mai daɗi don in kana cikin karatu ko kuma kana karanta tarihinka ko kana jin jawaban su sai ta zaula dangane da Fatima to za ka ji in ma maulidi ake sai dawo kamar ashuwarta tuyayinta kenan saboda mujarracin rayuwarta gaba daya ta yi rayuwa ne da mahaifinta tun daga farko har zuwa lokacin da ya wafata da sai da raya matan Allah ya rayu da ita a Makka kuma da ita ne ya hijira tare da mazan Allah ta rayu a Madina to kaga dole sai ka yi bincike ka gano tarihinta sannan za ka shiga cikin wancan ceto din na wanzu na faɗaɗɗen da aka ambata na Fatima din fansa daga wuta idan aka karanta mana tarihin manzon Allah rayuwar da ya yi tun daga farko har zuwa lokacin wafatinsa za mu gano lokacin kuma da aka sa musu takunkumi kamar yadda tarihi ya zo zuwa wani lokaci sai da Zahra tana tare da manzon Allah hijirarsa zuwa Madina tana tare da manzon Allah to da yaya za ka yi ka ji soyayyarta dole sai ka yi bincike ko ka nemi jawaban sai ko kuma ka yi karatu shi ne za ka gane menene soyayyar Fatima ko kawai in ka ji soyayyar ta ne
ashura sai ya zama ya fito da takuba ya rarraba wa sahabbai shi, sai ya zama ɗaya ta yi saura, sai sahabbai suka ga ya aji, sai sahabbai su suka tambaye suka ce ya bi Abdullahi Hussein wannan kuma tawaye ya ce akwai mai ita, yale kuwa ta hurce. Sai Imam Hussein a tarihi ya kawo mana cewa lokacin da Imam Hussein ya tafi Kufa, wanda ya fara tare shi shine ya ringa jansa har zuwa Karbala, ya kuma datse shi a nan wurin, kuma ya nuna wa Imam Hussein wannan umarni ne aka bashi daga nan kada ya bashi ya dara ko ina. Amma lokacin da Imam Hussein ya fara yi mishi jawabi, ya fara kayan mishi maganganu cewa ni ya Hussein dan Fatima dan Ali Amirul Mu'minin, to da ya kawo masa wasu maganganu da kuka, to mumini ne baka cika ka zama mumini sai ka ji masa'ib din da sai da Zahara ta shiga ta kuka. Mumini shi yake wa sai da Zahara kuka da 'ya'yanta. To ai kuwa ana nan lokacin da aka fito za a koma da rundunar Yazid da ta Imam Husaini, sai ga huri ya fito ya koma gurin Abi Abdullahi Husaini, ya ce dama wannan takobin taka ce, tunda na gana karanta maka masa'ib din mahaifiyata Zahara salamullahi alaiha na ga kayi kuka, to na san kai mumini ne, saboda haka ga takobinka. Kuma ya dawo ya taimaki Imam Hussein ya samu rauni. Saboda haka duk girman laifinka, duk yawan zinabanka, matukar ka karanta tarihin Sayyida Zahara, an haife ta kaza, ta yi rayuwa kaza, daga zarar ka ce an haife ta kaza, ta yi rayuwa kaza, mahaifiyarta ita ce Sayyida Khadija, mahaifinta manzon Allah, ‘ya'yanta kaza, to kuma za ka faɗo cikin juyayinta ne, saboda ita gaba ɗaya rayuwanta rayuwa ce ta kunci ta fuskanta. Kuma Allah ya ga dama a shekaru kaɗan ya girmama ta, ta zama shugabar matan duniya. To a gurguje nake cewa su mata ba wani abu da za su ɗauka samfur fiye da Sayyida Zahara. Sai kin duba tarihin ta za ki gane cewa wace ce Sayyida Fatima, wace ce Sayyida Zahara, menene ya same ta, da me wahalhalun da ta sha. To daga nan ne za ki ji soyayya, sannan za ki ji za ki koyi da ita. Dan ita ce sai ta taɓa yin karo da ta kawo ta ruwa, ya ce ta rana an kawo Sayyida Zahara kyautan dirhami, sai ta sa mai aikinta take ta rarrabawa, siffa kenan take ta rarrabawa. In ta bata dunkuli kaza ta ce kai makwabta sai ta kai, in ta bata dunkuli kaza ta ce kai can sai ta kai. Sai da ta ga ta kakkaɓe hankicin da ta ɗaure wa ɗan dirhami ɗin, sai ta tafi ta take tunanin cewa to ɗakin nawa gashi yau muna azumi kuma gashi na ga bata bar mana komai ba. Sai da ta dawo sai take cewa ya shugabata, na ga kin kakkaɓe hankicin nan kuma gashi baki bar mana wani abu wanda za mu yi buɗe baki da shi ba. Ta ce na manta da kaina ya sibba, da kin tuna mini. To kaɗan ba daga cikin tarbiyyar Zahara kenan. An ce wanda take taimaka mata ta sauke alƙur'ani, to ke kuma sista yaya? Ta fannin ilimi kenan, ta fannin mukarimul akhlaq. Kin ga sai da Zahara mai mantawa da kanta ce akan ɗan uwarta mumina, ta shagaltu da muminai, ta manta da kanta da 'ya'yanta. To kuma yaya mu sistoci? Sai kuma janibin taimaka wa mahaifinta manzon Allah, sai kuma janibin bangaren mijinta. Allah ya kira sai da Fatima da suna Fatima ne, wannan suna Allah subhanahu wataala da ya sa mata da kanshi. Sannan kuma ya bude ido za su ga wani sabon hasken da ba, sai ake ta bincike sai a gano wannan hasken a cikin gidan sai da Zahara ne. Duk lokacin da ta tashi za ta yi munajati da Allah, to sai wannan hasken ya tokare ya kai har ya haska halittar da take sammai da ta kasai. Shi ne Allah subhanahu wataala ya kira ta da Zahara, haske kenan. To sisters, yaya batun ilimi? Wannan zai zama koyi ko duk abin da aka faɗa na sai da Zahara zai zama shi ne abin da za mu yi koyi da shi, shi ne tsiron. Wata kina son ki zama faɗan ɗincin da Allah madaukakin sarki ya ambata fansa, to zai zama za ki koyi ta kowane jani. Mukarimul akhlaq ɗinta zai zama shi ne abin da za ki koyi da shi. Kar ko mu manta, ita ce shugabar matan duniya tun daga kan Annabi Adam. To da
ita waye zai zama kin yi koyi da shi fiye da ita kan mata na taɓa ji ruwaya na cewa wata rana wani wuri bawan Allah yana rubuta Allah yana ta zirlewa haka har ma Allah ne ya kosa sai daga baya sai yake ma tunanin to shi wannan rubutun ma da yake yi ko anya ya karbu ya ce yana na tafi har makaranta ina ta wannan tunani na ranar sai na tashi da damuwa abin da yake son tun ma bai ciwu ba sannan kuma shi duk wanda na kama sai ya zama ban samu cikakken abin da nake so dangane da shi ba Husainiya ƙatuwa ya ce girman Husainiya ya girmama ya ce a cikin mafarkin sai na tafi wannan Husainiya ya ce da na je sai na shiga sai na ga mutanen cikin ta ba su fi mutum 20 ba kuma a ciki ana ta sallah kowa yana sallah kamar yadda ya duba a mutum ya ce mu ba jami'i ake yi ba kowa sallar sai ya ce can sai na hango wani mutum da irin rigar larabawa din ya ce sai na je kusa da shi ina zuwa kusa da shi yana da ƙurufu sai na ga Imam Ali ne ya ce sai na koma bayan shi na tsaya yana ta addu'o'i ya ce can sai na ga an kaɗa irin kaɗan rawa ta makaranta din nan irin ya ce irin wanda ake kaɗa wa 'yan makaranta za a yi break ya ce amma ƙararta ta fi wannan ƙara sai na ji an ce ga 'yar manzan Allah nan kowa ya shirya sai ce sai na ga Imam Ali ya kaɗe sallah nan ko sallama ne ba ya tafi da gudu ya ce sai ba sai na bayan Imam Ali a mafarki din ya ce Imam Ali yana gudu ni ma ina gudu ya ce wallahi yadda na gani yana buɗe kofa ya ce ba tare da wani abu a fuskarta ba da tsayin hijabi sai na ga sai ya Zahara tana ta mun murmushi ya ce sai Imam Ali ya dan mata haka ya ba ta hanya ta wuce ya ce ni kuma sai durƙusa a gaban sai yake ta mata kirari ya ce cikin hukuncin Allah sai na kama hannunta idan na sumbace shi sai ya shafa a kai akalla na yi mata haka ya kai sau 6 ya ce sai kuma a zuciyata sai nake cewa sai ya Zahara ce sai ta ɗaga mun kai haka alamun ɗaya ita ce ya ce sai kawai na mata sai ta shigo ya ce tana shigowa sai muka biyo bayan ta da ni da Imam Ali da sauran mutane ya ce sai na farka ya ce da na farka sai na ce kai bari idan na je makaranta zai yi tambaya yana zuwa makaranta sai ya samu babban malamin sai yake mishi bayanin wannan mafarki sai malamin nan ya ce sai ya kama kuka yana ta kuka sai bai gamsu da kukan shi ba sai ya ce to ko dai wannan mafarki na wani abu ne zunubi sai ya tafi gida washe gari sai ya samu ɗaya mataimakin malami nan shi ma sai ya mishi tambaya sai shi ma ya kama kuka to sai ya shiga cikin rudu to a makarantar sai ya samu wani ɗalibi sai ke ce mishi yana son ya yi tambaya dangane da wani mafarki da shi ɗalibin ya ce masa akwai wani babban malami shi ne shugaban makarantar zan raka gurin shi sai ya gaya masa sai ya je gurin shi da ya je sai yake mishi bayanin irin wannan bayanin da yawa sauran malamai nan shi ma sai ya kama kuka da ya fara kuka sai ya katse sai zan maka tambaya halal kana yi wa sai da Zahara hidima ne sai ce masa na fara hidiman ya kawo masa bayanin rubuce-rubucen da yake sai da Zahara da irin masifin da ya same ta da irin wahalhalun da ta sha ya ce to amma kuma sai na kasa samun kai karshen abin da nake so kai to shi ne sai na shiga cikin kunci ya ce to hidimta da sai ya da Zahara ya fi sallah ya ce ai an nuna ma mafarkin ka abu ya ce kaga Imam Ali ya bar sallah ya je yi mata hidima ya ce to an nuna maka yi wa sai da Zahara hidima ya fi sallah kuma na ji sai suna cewa duk mutumin da ya zubar da hawaye akan sai da Zahara ya ce wallahi wuta ba za ta taba cin naman shi ba to yaya kuma wannan an nuna mana abubuwa daban-daban akan sai da Zahara to ga dan sai da Zahara kuma shi ne Sidi Zazzaki duk da yanzu ba ma tare da sai da Zahara a cewa masa da'a to ni ba abin da nake gani da ma'anar masa da'a sai ka ji kamar ko da an yanke kanka ya rabu da gangan jikinka shi ne ma'anar masa da'a ba in ka yi ɗaya biyu ka ce kai na gaji ni a guri na wannan bai cika masa da'a a kan bawa Sidi Zazzaki kariya da hidimta mishi zai zama ka sallama masa komai na rayuwarka ƴaƴanka dukiyarka kai kanka ka ji ba ka da lokaci matuƙar wannan lokacin na Sidi Zazzaki to ba ka da naka sai dai idan ka gama da lokacinsa to sai ka ji ashe kai
shi ne hidimta wa sai da Zahra to ga shi ana ta daga mana abu saboda haka ina kiran yan uwa Allah madaukakin sarki a gurguje ya azurta mu da fitowar jagoran to wakilin Zahra ya fito yanzu aiki ya dawo sabo yanzu za a sake sabon aiki ne idan da su da ita ne aka wanke sai da Fatima wato ummul musa'i zaujatu aliyu ummul hasan wal husayn sai da Fatima aka wanke ta wankiya tsaftatacciya daman haka ta zo to sai da Fatima Allah ya ƙara mata yarda ranar mahata ta fito da wani ado adan da ba a taɓa ganin irinsa ba dukkanin al'umma sai suka shagaltu sai ma suka gigice da irin kallon kwalliyar da take jikin ummul misali rahmatul alamina sajida zakiya mannubiya ulu sharifiya hadima waliya ummul hasan wal husayn wato sai suna ta kallon wannan ado suna cikin wannan kwalliyar da ba su taɓa ganin ta ba sai Allah ya can ƙara rina ta sau dubu sai ya da Fatima Allah ya daɗa rina ta sau dubu da kalar ado guda dubu aka hada da koren dinare aka yi mata ado da shi sannan Allah subhanahu wa ta'ala yake ce da mala'iku to ku raka ta aljanna a gefen sai da Fatima akwai mata 70,000 da aka suka raka sai da gidan aljanna Allah ya kara mata yadda sannan kowa yana rankwafe domin girmamawa da 'yar annabi sallallahu alaihi wasallam ba wani wanda ya daga domin ba mata ba namiji ba annabawa ba sahabbai kowa ya rankwafar da kansa saboda girman 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan aka tafi ya zo a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa za a tashi sai da Fatima akan burakar da akan taguwa guda biyu da ita da sayyidina Hassan da sayyidi Husaini Allah ya kara musu yadda sannan za a tashi annabawa ne kowannensa akan dabbobinsu to ita sayyida za a tashi annabi Salihu akan wannan dabba tasa wanda mutane majority sun san tarihinsa sannan za a tashi sayyida Allah ya kara mata yadda da kaburoyi guda biyu da Hassan da Husaini za su tashi akan wannan sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa shi ma sai tashi akan tasa a sannan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi izinin mala'iku cewa wato a ɗauko bishiyar gidan aljanna ta yi 'ya'ya ta haihu a sannan to 'ya'yan da za ta yi ta haihu ta yi 'ya'ya ta haihu a sannan wato ita ce ta da rashin tuba ko da wancan ta 'ya'yan nan za ta yi 'ya'ya ne na dinare to 'ya'yan nan in ta yi kowanne za a ba wa kenan waɗanda suka haɗu da mala'iku da dukkanin waɗanda Allah ya haɗa su a wannan domin auren sai da Fatima bintu Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam sannan manzon Allah yace za a kuma umartar wata bishiyar da za ta kuma fitowa Allah yake ta kuma haihuwa ta yi 'ya'ya za ta yi 'ya'yan lu'ulu'u za ta yi 'ya'yan murjani za ta yi 'ya'yan dinare wato wa'annan 'ya'yan in ta yi su Allah ya ce wa'anda suke da rabon wa'annan 'ya'yan dukkanin wa'anda suka so ahalul baiti ko su ne 'ya'yan sai da Fatima domin wata ran annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo daga hadisin Umar dan sai ya ɗauko wani mayafi ya lullube su sai yake cewa wa'annan haula wa'annan ahalul baiti
ita su ne ahadin gidana. A ce wa'annan kenan bishiyar babu wanda zai ci ta sai wa'anda suke masoyan ahalul baiti. Masoyan ahalul baiti kuwa su ne masoyan Sayyida Fatima, domin ga shi manzon Allah ya nuna su, ya nuna Sayyidina Hassan, ya nuna Sayyidi Usaini, ya nuna Sayyidina Ali, ya ce wa'annan su ne wa'annan su ne jini na ahalul baiti. To wa'annan bishiya su kadai za a rabawa. A duniya yake karkawa da wato ahalul baiti jinin gida Sayyida Fatima. An kai aboki da jinin gida Sayyida Fatima. In ka so su idan layi billahi dan Allah, domin 'yar annabi ce ta kuma isa a so ta fiye da komai. Idan ka ya Rasulullah, wato fansa ce Sayyida Fatima da mahaifinta, uwa da uba soyayyarsu tilas ce dole ce, domin haka aka umarce mu da mu so su. To wannan bishiya su kadai za a rabawa. Kuma mazala yana cewa soyayyar ahalin gidana barra'atun nari, ita wannan wato ka barra'a da wuta, ba kai ba shiga wuta. A wannan wato abinda sallallahu alaihi wasallam har manzon Allah yake cewa hukun nabi'ukum wa hukun ahlul baiti wa qira'atul qur'an. Ita ba abinda na ba ku so ahalin gidana, ku so ni annabi, ku so kuma ahalin gidana sai karatun alqur'ani. Haka manzon Allah yake cewa kan zurni duba wani yaya kuka so ahalin gidana. Su waye? Su ne 'ya'yan gidan Sayyida Fatima ummatul sa'i, Allah ya bara mata yadda. To manzo Allah yana cewa yaya kuka rike ahalin gidana, yaya kuka so ahalin gidana. Saboda haka ko da ba ka da ƙawa ko amini ko aboki sharifi, to hakika ya zama to ka nema. Saboda me manzon Allah duk da cewa shi baya nuna kansa annabi, amma ga shi ya faɗa saboda ya san kubuta ce, tsira ne, aminci ne san gidan annabi sallallahu alaihi wa sallam. To na ga ana ta nuna min Allah ya bar mu da sayyada da zakiya manodiya shafa'atu. Allah ka bar mu da ita wasila, salama, aminci. Allah ka bar mu da ahalin gidan annabi, domin za ka tafi ba sai da Fatima ba inda za ka shiga. Ba za ka so manzon Allah ba ka zo gidan annabi ba, to ba inda ba za ka je. Ita ce tsira, ita ce aminci, ita ce kubuta, ita ce yayewa, ita ce samu, ita ce gidan da ba a bamu, ita ce gidan da ake ta zuwa a karba, ita ce gidan da ake mai da ɗan wuta aljanna, ita ce gidan da ake kada marashi ya zama mai shi. To gidan dai da ba a bamu ne gidan Sayyida Fatima, gidan manzon Allah ne, gidan kuma manzon Allah shi ne rahmatul lil alamin. Saboda haka su ne rahmatul lil alamin, da su ne gidan tsira, su ne gidan aminci. Allah ka bar mu da ahalin gidan annabi, Allah ka karar da mu a cikin ahalin gidan annabi. Mun fake gare ka, mun narke gare ki Sayyida, cika mana buri, ki biya mana bukatu zahiri da batini, saboda alfarmar kakai da annabi sallallahu alaihi wa sallam. Mun fake a gare ku, a bamu lafiya da zaman lafiya, kwanciyar hankali, ƙaruwar arziki. Allah kai ta maimaita mana wannan ranaku mai albarka, bidayi manzon Allah, alfarmar Sayyida Fatima binti Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Aya bari ya kafi bidayi nabiyina ترزو بيدا ما يروم وترشدا لتسقي أن وقتنا الدهر سيدي جميع شؤون قد قديت وأيدا ومن صفات من صفاتك شوقبا وقلبي وإرفاني وإلمي وسجدا ومن سري ومن تمين لجسدنا وناهد هلك الهدي دهر مؤبدا وتهجنا هدى رشاد أئمة لأهل التقى والحوت جلدا مجندا صلاة وتسليما على مسرته جميع الورى وكأت وآل أحمدا مثل الإسراء المحمدي. يا رزق صلي على كل مخلص، يا رب حجني وتحجنا وصحابي وهدي وحسن وشكي بجاه نبي العبد وصحابه على
salati da'iman da suka tafi Allah kai mana dan manzon Allah kai mana dan sayyida Fatima bint Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ummul hasan wal husayn karramallahu wajhaha. Assalamu alaikum. Kai me ya faru? Me waye kawo? Wai fitar da tafi wanda janna ko kuna da labarin salatin Fatima shine ra'ayi da zuciya shekara ƙasa ceto a ranar alkiyama za ta tafi masanta a ranar alkiyama ko wallahi babu wanda ya samu wannan gata su ɗan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an samu a cikin yaro mujalladi na 10 cewa an daura auren Fatima sallallahu alaihi wasallam an samu a cikin littafin Fatima min mali ila al shafi na 106 ta ce wa Salman Farisi idan kana son ba dan da zaki kamar haka ka karanta bismillahir rahmanir rahim bismillahir alani na ba fati Fatima Usman na koriyo ya ambata kofin jaddadi a littafin sa mai suna Sirajul Islam dukkan su malam ya musaffata ko ma ka duba Maulana shi yake kira a zuwa bi dokar Allah ya sassa makon haɗin kai tun daga sa biyar zuwa 17 ga wata. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahi ya kashi fito. Subhanallahi ya alimul zahir. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Imam Ali waliyullah. Fatima Suratullahi. Hasan wa Husain Safwatullahi. Zakzaki mujaddadi dinillahi. Assalatu wassalamu alayka ya qurrata aini zakzaki. Assalamu alayka ya jama'al badr. Assalamu wassalamu alayka ya wanda Isra'ila suke kiransa da suna Zaflana. Assalatu wassalamu alayka ya wanda ya sadaukar da zuciyarsa ga sai biyu kuma ya sadaukar da zuciyarsa wa Allah. Allah kuma tsiro mana da idan da masa wato Sheikh Muhammad Mahmud mai kwarjini da aiba mai tawali mai matasa mai dattawa mai kaskantar da kai da kana'a kyakkyawa mai can ga ummatin gidaje da namiji jari adadin sama sai sauraro daji ba a rufe kofa sai dai ma hukuncin kajinta namijin duniya kuɗi da ke kawo da ɗan bakinta da za ta rama bari wa arewa. صلوا عليه وسلموا تسليما. إن شاء الله.